A bidiyo na jiya na yi magana da yadda mutane ke samun kuɗi a harkar Faceless Content Creation da mutane dama suka nuna suna da ra'ayi a comment section. Insha Allah yau a cikin wannan bidiyon zan nuna muku shafukan da za ku yi amfani da su wajen fara harkar Faceless Content Creation naku da kuma yadda za ku yi amfani da shafukan. Da fari za ka je shafin ChatGPT ne sai ka ba shi a common na script inda kake so ya ga na ce mai generate a short false text story about an orphan named Musa. Gashi nan ya rubuta min script ɗin nan, ka danna command ka ga script ɗin nan da ya bani. Yanzu za ka yi copy na wannan script ɗin ne sai ka je wannan shafin na gaba shi kuma. Idan kana so ka yi amfani da wannan shafin mai suna clipchamp.com, dole to sai ka switchin browser ka koma zuwa desktop view. Idan ya koma desktop view sai ka yi ga inda. Idan ka yi sign in da Gmail account naka, nan wurin ga wurin da kaga an rubuta speech to audio sai ka danna kai. Idan kana speech to audio, a can gefe za ka ga inda za ka yi pasting na script naka da kai copying daga can shafin ChatGPT. Bari ka ga inda za ka yi gashi nan ka idan ka danna zai fito can a gefen ka na dama idan ka jawo za ka ga wurin. Ga wurin sai ka yi pasting na script naka. Idan ka yi pasting nashi zai tuma kamar haka. Daga nan sama kuma inda ka ga za ka yi zaɓen irin muryan mutumin da kake so ya maka ni gasu nan za ka ji su kala daban-daban. Ga wannan ka ji yanda muryan yake. Gashi nan ina son ta play mu ji. Ga yanan ka ji muryan, za ka zaɓi muryan da kake so kala ta kowanne mutum ya maka. Idan muryan ta ma kawai sai ka yi selecting da wanda kake so sai ka yi continue ga yanda za ka yi. Za ka zo nan ƙasa wurin da aka rubuta save ne ko generate save. Idan ka danna save sai ka zo daga gefe can inda aka rubuta generate sai ka danna kan generate. Idan ka yi za ka ji ya ma generating na audio ka kamar haka, za ka ji shi kamar haka. Musa and the Whispering Baobab. Long ago, in a quiet village by the river, lived a boy named... Yawa, idan ka ji ya maka hakan yadda kake so sai dai shi wannan shafi idan za ka export na bidiyo zai fito ne a matsayin MP4 amma zan nuna muku yadda za ku yi extracting nashi a matsayin audio a cikin CapCut. Idan speed ɗin ya ma yadda kake so daga can sama za ka ga an rubuta export sai ka danna kai da ka danna zai fara proceeding na bidiyon da ya gama zai downloading automatically. Website na gaba da za mu yi amfani shine shafin meta.ai. Idan ka zo za ka yi sign in da Facebook account naka ne, da ƙasan nan sai ka ba shi prompt na wannan abun gashi nan na hotunan da kake so ya ma generating, da ka danna sai ya ma generating na hotunan ka kamar haka. Gasu nan suna loading. Yau gashi nan meta.ai ya mana generating na hotunan mu gashi nan. Idan za ka yi downloading za ka danna nan wurin three dot ɗin nan na kowane kan photo sai ka danna download ko kuma ka buɗe shi full screen sai ka yi screenshot. Idan kuma kana so hoton ya rinka motsi daga nan ƙasa a wurin an rubuta animate sai ka danna kan shi. Da ka danna za ka ga hoton ya fara motsi shi ma sai ka yi downloading na. Yanzu abin da za mu yi shine editing na hotunan da kuma audio ɗin. Abin da za ka yi ka buɗe CapCut naka, idan ka buɗe CapCut sai ka danna kan new project sai ka zo nan wurin photo da video sai ka yi selecting na wayancan hotunan ka da videos da ka yi download a shafin meta.ai. Idan ka gama selecting nashi sai ka danna kan heads ɗin idan ka so su da quality sai ka yi adding. Idan ka yi adding nan wurin ƙasa aka sa add audio sai ka danna kan shi. Idan ka danna kan shi sai ka yi scrolling can zuwa gefe. Nan da aka sa extract ga yanan sai ka danna kan shi saboda ka san bidiyon da muka yi download na audio namu a bidiyo yake. Idan ka danna kan audio ɗin ka zo ka danna kan extract. Idan ka danna kan extract gashi nan za ka zo nan zai nemo ma videos naka sai ka je ka nemo bidiyon nan wannan da muka ɗauko a shafin can na clipchamp.com da sai mun ka ɗauko sai ka danna kan shi za ka ji audio ka fito kamar haka. Musa and the Whispering Baobab. Long... Za ka ji shi har zuwa ƙarshe in kana buƙata sai kuma ka yi animating na hotunan ka. Idan kana buƙatar ƙarin bayani akan yadda za ka yi editing da sauransu, ka yi join na Telegram channel ina, link ɗin yana nan akan bio ɗina. Za ka ga bidiyon yadda za ka yi amfani da CapCut wurin editing na bidiyo da sauransu. Ka yi following ina idan ka ji daɗin wannan bidiyon. Na gode.